الذين أقسمتم على عدم دخولهم الجنة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون دعاي الله يرجع يا فدا ودان da ku kokarin sai cewa rahama ba za ta sani su ba Allah ya ce da su udkhulul jannata to ku shiga aljanna la khawfun alaykum babu wani tsoro tare da ku wala antum tazanun ba ku kusa ku buke ciki ba wa quriya udkhulu bil bina'i lil maf'uli wato an karanta kalmar udkhulu bil bina'i lil maf'ul wato udkhulu kin bi sighatil madi wa dakhalu an karanta kuma dakhalu wato an ce udkhulu wato bil bina'i lil maf'ul kin an karanta shi kuma udkhilu a wata kira'a kenan wadakalu to kuma sai su shiga daga to wannan magana shine wato a daya ce daga cikin maganganun malaman tafsiri maganar cewa kalmar udkhulul jannata ubangiji ya fade ta ne ga wadancan du'afa'ul muslimi wadanda kafire ke rantsuwar cewa rahamar Allah ba za ta kai gare su wadansu malaman suka ce a daga fadin ha'ula'i alladhina aqsamtu la yanaluhum Allahu bi rahma wato mutanen tuzallar arab suna magana ga yan wuta kenan shin waɗannan kuke rantsuwa cewa Allah ba zai musu rahama ba yan wuta sun gama yin shinu da an kunyi tar da su sai kuma Allah ya kalli waɗanda suke kan tuzallar arab ya ce da su udkhulul jannata to ku shiga aljanna dama can kuna faɗa ya shiga yanzu ku je ku shiga la khawfun alaykum wala antum tahzanun ai babu tsoro tare da ku kuma ba za ku buƙi ciki wato wannan da ita ce magana ta biyu daga cikin maganganun ba kowace magana kuma tana da wajen hinta domin duk malaman tafsiri sun yadda wanda ke kan tawzalla rafi karshen dai al'amarin su shine za a kai su ruwa ga aljanna to sai Allah ya ce wa nada ashabun nar ashaban jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakumullah qalu إن الله حرمهما على الكافرين ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة سيكون يوم متى ذات كلا دبقم مريا قيام الجنة سجد سوء أن أفيدوا علينا من الماء ملا سمك نقولوا منا ودن أيكو منا دون أبو من الماء نلوى لكتك الجنة قاقول منا كنا نسوء فيها أنهار من ماء غير آسين وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى كما ونئن رواني كبام رواني قريشي كده كبام فلو فلوني كبام كما مي أو من فارسك كم الله كما دي ونقا بدي بتكنا بدا الله عز تاكودش كبام واي كما ندش قالوا سيجب الجنة ستي إن الله حرمهما على الكافرين ubangiji ta ala ya haramta duk abin da ke cikin aljanna ga wanda yake kafir abin da kuka roka na ruwa ko wadansa ba za ku taɓa samun sa a nan gurin at-tahrim wato bi ma'ana al-man'u kenan ubangiji ya hana ba za ku ba wai at-tahrim cewa abin halal ne ko haramun ba a'a ba wanda ake nufi ba wanda a duniya da lahira nan da yake cewa haza halal a nan a duniya yake cewa haza halal wa haza haram amma haram bi ma'ana lughawi wanda ma'anarsa shine al-man'u wato hana abu kenan كما قال الذي وحراما على قريه اهلكناها انهم لا يرجعون حتى اذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل هدف يسلكون وقالوا حرام انا بمعنى الممنوك ابدا معنى ubangiji ya hana wadannan al'amura abai wani daga cikin wadanda ke cikin kafir sallallahu alaihi wasallam alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa ghurratuhum hayatud dunya فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا سوني ودن نسكرك أتين نسوا لهوا wani abu na warki wa la'iba da kuma la'ib wani abu na wasa ke suka ce allahu suna nufin abin da mutum ke shagala da shi gashi mai hankali amma ya ɗauki wani abu mara muhimmanci ya shagaltar da shi al-la'ib kuma wasa irin na yara ke wato sun riƙe addini ba da gaske ba ke sun riƙe addini abin yi ma wasa abin da ya dace da zuciya abin da bai dace da zuciya ba aje gefe guda shi ne abin yi ma wasa yadda ka san kayan wasa ga yaro wanda ya dace da zuciya sai ɗauka wanda bai dace bai wargasa to haka su ma suka rike addini ba da muhimmanci an gane ku waɗansu suka ce a su ne suka ɗauki addinin wato su shar'anta waɗansu ababai wanda wargi ne da wasa amma su ce su ne addini
kamar yadda kafiran Makka suke yi idan sun je dawafi ai makon ambaton Allah wajen dawafi ko wajen sa'i ko wajen menene ai makon talbiya idan sun je aikin hajjin su su shike da ba abin da suke sai fito sai tafi tafi da fito shine Allah ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa bukaa'un wa tasbiha ai idan sun je ibada ma a wurin dakin nan mai alfarma na Makka ba abin da suke yi kawai illa bukaa'un wa tasbiha fito da kuma tafi da kuma rawa اتخذوا دينه لهوا ولعبا sun dauki addini a matsayin wasa a matsayin abin yi more haka zai shiga gargashin fadin wannan aya dukkan wanda ya bayar da addini a matsayin wasa addini jihad ne wani abin da ake yi da gaske wanda ba warke shi an gane ku da haka a cikin addinin musulunci gaba ɗaya kaga babu rawa duk abin da zaka yi ibada ce ibada kuma ana son ta kokko daga zuciya ya kasance gabbai sunna da tu duk inda ibada take ana bukatar nutsuwa inda duk kaga babu nutsuwa to an fita daga cikin ibada mafi girman ibada ita ce mai sallah Allah ce fa izatu manantum fa aqimus salat inna salata kanat lil mu'mini kitaban mawquta kaga idan kun nutsu to ku yi sallah ma'ana sai da nutsuwa sannan sallah za ta yi in babu nutsuwa babu mai babu sallah mutumin da yazo yi sallah fatal fatal ya gaba annabi ce ko ma ka saki sallah ai ba kai sallah in ka zo yi sallah ga yadda za ka yi ka tsaya a nasar karanta kaza ka yi rukui har sai ka daidaita kana ta ciki ka dago har sai ka daidaita a tsaye kana ta ciki sannan ka tafi sujjada sannan ka yi kaza ka yi haka duk a cikin sallar ka to haka duk ibada take in za ka yi zikiri babu wasa a ciki babu gyada kai babu gyada hannu a natsaye ake buƙatar ka ambaci ubangijinka so ake zikirin ubangiji ya sa ka kuka a yi tarayya tsakanin abin da harshe ke furtawa da abin da zuciya ta kulle harshe na cewa Allahu Akbar yana furta wannan lafazin mubtada'ul khabar kenan ko zuciya na kudrace abin nufi Allah shine mafi girma in har akwai wani abu mai girma to Allah shine mafi girman masu girma subhanallah baki na furta wannan zuciya na kudrace Allah shine mai tsarki abin da ake nufi da tsarki a nan ba wai tsarki na ruwa ba a'a ma'ana ubangiji shine mai kamala wanda ba ya da wata dattawaya duk siffa ta kamala ya siffanta da ita ilimi ji gani magana adalci gaskiya siffofi na kamala ko na kasu na kamala to kowace siffa ta kamala Allah ya siffanta da mafi kololuwarta kuruntaka jahilci bebantaka an gane ku makantaka zalunci murdiya danniya wannan kamala ce gome na kasu ne to wannan duk sun koru gabarin Allah lokacin da bakin ka ya furta subhanallah yana nufin wannan ma'anonin guda ma'ana dukkan kamala ta ubangiji ce dukkan ta waya fa wata shi bace kana furta haka zuciyarka tana kudurce haka walhamdulillah kaga alhamdu alibdalam sun shiga ciki kana nufin dukkan wani dangin yabo wanda baya lissaftuwa wa yake cancanta sa lillahi sai ka kawo lamul istihqaq ma'ana ubangiji ne kadai yake cancantar yabo marar karshe wanda ba ubangiji ba ya cancantar wannan don ba mai siffofi na kamala irin na ubangiji dan haka kenan ba mai cancantar dukkan yabo kuma sai ubangiji ma'ana da kace alhamdulillah abin da kake nufi to duk abin da ka faɗa na zikiri harshen ka na faɗa zuciyarka na hararo ma'anar a samu muwaqa'atun bainal qalbi wallisa tarayya da juna tsakanin harshe da wannan shine zikiri amma ina amfanin kana zikiri kana jin tsubaha kuma kuna hira da mutane wato akwai abu mawaki kwarai da gaske sai ga mutum wai tsubaha yake da amana ke to me yake kirga wannan girman Allah kuna hira kuna labari da Allah yana muzurai ka wuce ma yana tsarar kai da kafin ka dade wannan kirki kuma yana da sirri mai ladane da tutoci da mai to me kake cewa kaga kai gaba ɗaya rayuwar ka tana kudi ne kai tukka da rawara ne kai baka san ma me kake ba mai ka faɗa baka sani ba cikin tarbiyyar kai baka sani kana su hutu kana hayani amma idan da mutum zai ce assalamu alaikum sai ka kawo wasu gidi kai hali ne wani gidi ba za ka amsa ba Allah ce wai za ku yi tun bi tahiyyatin ko me kake sai ka amsa ko me sallah ana masa sallama kuma zai amsa amma sai dai ba zai ce wa alaikum salam ba sai dai ishara da idan sahabbai sun samu annabi da sallah ba sa yin shi ku sai ce assalamu alaikum sai ishara da ma'ana wa alaikum salam kuma ka ci gaba da sallar ka bulan dan kana zikiri ka ce ba lafi sallah ba wai ce mai sallah an yi masa sallah
mai karatun qur'ani za a yi masa sallama in yaje karshen aya ya tsaya cewa alaikumus salam har malaman qur'ani suka ce to ya sake jaddada isti'aza tunda ya mayar da sallama domin sallama wajen qira'a ne yanzu zai koma har yanzu bai za karatul qur'ani fastaghfir billahi ne mai ta isti'aza ya ci gaba ba za ka ce mai karatun qur'ani nake ba a yi masa sallama waye ya ce Allah bai ci haka wannan zai ci kuma lantana kana zikiri kuma zikiri ma na aya ne irin naka ba irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko alama kar mutum ya dauki addini da wasa idan za ka yi zikiri abin da ake bukata ka nemi wurin da babu kowa da kai sai ubangijinka haka aka fi so saboda menene ba wanda ya ganka ballantana ya yabe ka ka ji ka zama wani abu ko ya kushe ka ya dace maka himma ba wanda ya sani sai wanda kai domin shi ne Allah kai kadai sannan kuma kamala ya zanto kana cikin sarki ba wajibi bane ba amma mustahabi ne an so ko zikiri zaka kana cikin sarki an cewa annabi assalamu alaikum yana zaune lokacin baya da alwala kafin ya ce wa alaikum salam sai haka ya dafa bango da hannunsa sannan ya haka ya shafi hannayensa zuwa wayan hannu ya shafi fuska an gama taimaka kenan sannan ya ce wa alaikum salam dan kar ya ambaci sunan Allah assalam ba tare da cikin alwala kaga wannan mustahabi dan saboda hadisi mai sharhi annabi na zikiri a kowane hali wancan jawazi ne wannan goba mustahabi to da haka an so ya zanto kana cikin sarki ka zauna kuma bakinka ka tsaftace shi ka yi amfani da wato ainihin aswaki ko dukkan abin kusan da datti bakinka baya wari kana kanshi kana ambatan Allah annabi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت له الملك وله الحمد وهو على كل شيء أما في صدر أبي أن النبي فرد شيء دون كان النبوي يتي ما في فيتن الدعاء يتي الدعاء لنا أرض ما في صدر أبي أن فرد شيء دون كان النبوي دسوا جبتشني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يتي مو في صدر ابن دنا فداني ده دكان النبوي كفا دو wannan annabi kai kadai ko ke kadai ba sai ka tare da kowa ba da zaran kai wannan ka zama sunna da zaran kin yi wannan kin yi sunna kai da ita in kuna yi za a sa ku cikin wazakirin Allah kaseeran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azim in kai wannan inda babu kowa sai kai abinda kake furtawa da baki ya latsa zuciyarka har hawaye ke fito maka don jin tsoron ubangiji kana tuna aljanna kana sa rai kana tuna wuta kana jin tsoron shiga ciki har hawaye ya fito to sai ka zanto cikin guda bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah wanda annabi ambace su cikin hadisin bukhari riwayar abu huraira na farkon su imamul adil na biyu shafun na shafi ibadatu rabbi na uku rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid na hudu rajulun tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa iftaraqa alayhi na biyar rajulun da'atu ra'atun zatu mansibin wa jama'a fa qala inni akhafu Allah na shida rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu na bakwai rajulun zakara Allah khaliyan shine na bakwai wanda ya ambaci Allah shi kadai ba tare da kowa ba fa fadat aynahu ida nafsu suka balalanta hawa dona mai ambatan Allah yana rose yana jijiga yana yana wannan ai yitta ka tujina mu dawo wannan mutun yana rawa yana tashewa kuma ambatan Allah yake wani bai hada da kida da ambatan Allah yake wallahi tallahi wannan ba zikirin da annabi koyar bane duk masu yin wannan zasu je karkashin Allah zinin ta khazu dinahum lahwan wa la'ib ba haka annabi ya zikiri duk zikirin ka sai ka dace da annabi in kana so ubangiji ka dan baka dace dai da annabi Allah ba zai karba maka kar ka ce to so nawa zan yi wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah abdullahi dan mas'ud wanda yake dalibi daga jami'ar annabta daga jami'ar annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin abdullahi dan mas'ud yake cewa ka kiyaye zunubanka dan ka san nawa ne ka tuba kyale hasanat din Allah ya alƙawli ba za su zo ba sai ka kirga ba ba haka bane ba yace duk hasanatin karka girga Allah ya dauke nan girga kai dai ka san zurban nawa ne ka tuba hasanatin ku ka kyale Allah zai ba zai to Allah ba zai bana inna la nudu ajra man ahsana
Allah ba zai tuzantar da su ba me yasa kake lissafi da haka ka'idar zikiri duk abin da annabi ya ce ga adadin da za a yi dokar kauce da idan kuma annabi bai masa adadi ba kai kuma karka yi adadi duk kuma a zikirin da annabi ya koyar a duniya babu inda aka wuce abu dari duk abu dari kuma zaka yi kirga shi da in yasun ka kuma in yasun in kana so ka dace da suna ka kirga da in yasun hannun dama duk abin da ya wuce dari to kuma ba a yi masa iyaka to in ko ba da iyaka me ya amfani lissafi ka kyale din daga dama yin 101 in daga dama yin miliyan 1 ka kyale shi in ya ga dama yin 1000 in ya ga dama yin 200 in ya ga dama yin ko nawa ne amma me ya amfani lissafi duk abin da annabi ya koyar na zikiri wanda yake ingantattu idan ka tsara duk hadisi ya ingantattu babu inda annabi ya koyar da wani abu da za a yi samar so ne karubalanci dukkan wanda yake bincike kan sunar wannan Allah duk abin da ga a wuce 100 an ce a yi 1000 a yi 1011 a yi 1017 a yi 1070 1080 bid'a ne kar kai wata ka faɗa ka banka gadi ka ce bid'a ne idan wani ya ce me ya gudunar ka sai ka ce kai ake bin bashin hujja don kai ka ce ya halatta da awa kai ni ko na ce bai halatta ba na tafi ne akan asali asali babu in ka ce akwai sai a ce to kawo dalili wanda ya tafi akan asali ba a neman sa dalili an gane ko ma ja ala asali la yusala ala ruwa anad dalili la yusala ala dalili abada ba a tambayar dalili yanzu kai kai da'awa don ka ce ga wani zikiri a yi 1000 ka ga da'awa ce ka ga anan wuri idan na ce ya halatta ko bai halatta ba za ka ce me ya halatta dan idan ka ce bai halatta ba to ina amfani ka ce in yi in na ce sunna ne ko bid'a ne za ka ce me ne sunna ne da'awar ka ya halatta da'awar ka sunna ne duk ba da'awoyi bane ba albayyinatu ala man da'a wal yaminu ala man ankara wanda ya dawo ba shi ne kawo dalili ba sai ka kawo dalili sai mu leka magana dalilin da kai cikin Bukhari ko Muslim ko kaza ko kaza ko kaza a duba in ya zama dalili karfafe a sallama in bai zama karfafe ba kuma a kyaliban kayan to abin da ya sa mutane ke shan wahala shi ne sai sun fara ibada sai shekara 10 suna yi rana ɗaya sai ka tafi da wani ahlus sunna sai ce me dalilin ka sai dan kai ja saboda kai dama malamin ka bai tun faɗa ma dalili ba haka yace wannan na da falala wannan na da falala sai ka ji kana ta yi rana ɗaya kawai sai wani tsare kai ce me dalilin ka a ga ta maka da hankali to kai kuma idan ka koma gida malamin ka ya tarbiyyantar da kai ba a tambaya amma dai duk da haka kuma an matsa ka kuma kana son sai ka kore wancan maki annabi tunda malamin ka ya ce ma maki annabi duk da kana kasa abin da duk kana yi kana cikin salat kan gudu sai a ce wa akramal zakallahu kaza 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 mun jo dan suna cewa wai babu dalili a kai ko a kuma da ne wani abu da zamu faɗa musu ka dana sauraron irin wannan idan ka ji su halaka ku ne ka dana sauraron su haka zai ce da kai ba yadda abin da zai faɗa musu da wannan ba dalili ba ya rudar da kai ya mai da kai ba gidaje har kawai da wayen ka dan binni ya mai da kai ba gidaje akramakallahu rudaddo ne ya zabi mu dawo da su kan hanya mu faɗa musu dalilin su dawo kan hanya ce da shi haka mun juro da su ne a faɗa mu da dalilin mu dawo kan hanya ce ka rabu da su na ruwanka da su ce to akramakallahu na rabu da su a faɗa mun dalilin li yazdadu imanan ba imani ai annabi ibrahim ya san cewa Allah na kashe matacce amma da haka ce rabbi arini anzur ilayya nuna mai da kake Allah na raye da matacce kai yace nuna mai da kake raye da matacce Allah sai a walan tumin ba karga ka imani ba kala bada ce tabbas zan imani walakin ya kuma inna kal bala na yadda abin da falala amma a bani dalilin da in kara samun nutsuwa ka ga wani ya lalace ka ga wani ya zo mun kiri daga nan ka zo mun kiri babu shi babu kai duk malamin da ba san gaskiya wallahi ka bi shi haka ka bi shi haka za ka bi iyakar sa in bai san gaskiya ne to za ka ga saki tunani kai eh gaskiya kan mu wani malamai suna faɗa amma dai ba ta faɗa mana to kai da shi sai ku taru ku nemo dalili ne ina amfani ku yi shekara 10 kuna abu ba ku da dalili ku yi shekara 20 kuna abu ka koyar da wani kai ma kai kuma ba ku da dalili a ce ina qur'ani ina hadisi ba za ka iya kawo ba yau me amfanin sa yanzu idan wani zo zai musulunta a yau bai taɓa musulunci ba ya ce kai tarbin nan naka ya bani sha'awa da alamomi da kaza to sai dai wani yana yin roba wani yana yin da itace wani fari wani baki wani na shafa masa turare wani ba ya shafa wanne ne ya fi falala wanne ne annabi ya yi tsakanin na roba da na itace da na kaza ni ina so in musulunta amma wanne ne annabi ya yi cikin waɗannan faɗa musu shi ba ɗan izala ba ne ba mai su go musulunci ba tukuna
kuma sai kafara mazan shi da musulunci in kafara mazan shi da musulunci kuma na ga wadansu suna zikiri da ganga wadansu kuma ba sa yi da ganga wadansu suna tsalle wadansu suna kaza wanne ne annabi ya faɗa mun dan in nasu in yi kalmar shahada a matsayin ka na musulmi mai san al'ummar annabi ta karu kaga ya kamata ka bashi mai dalili dan ya shiga to ba ka da dalili baka da dalilin domin dalili shine qur'ani hadisi ijma'i ba ɗaya daga cikin wannan da zai taimake ka ko kiyasi ba zai taimake ka ba wajen ka kare wannan abu naka to dan Allah me zaka yi duk abin da ba zaka iya kare shi ba yanzu ya zato akan zato kake kenan ko akan ilimi kan zato zato ko baya wadatar da komai zato din nan ba shi ne ba wa hum yasabuna kana annahum yusinuna sunna samani suke ba tabbas suke da shi ba tsammani suke cewa kyakkyawan aiki suke yi duk wanda ya yi azhar raka'a hudu da asar raka'a hudu ya yi karatu a sirrance ya yi kaza dan Allah zato ne yake cewa annabi haka ya ko tabbas ne amma duk wanda ya yi zikiri da ganga malamin sai faɗa masa wallahi tsammani yake ba tabbas ba da tabbacin wanda ya yake da tabbacin sallar azhar ba da tabbacin wanda to abinda kake da kan zato da abinda kake da kan tabbas wanne ne الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا رايوار دنيا تارو ديسو هكا أبنجي وغرتهم الحياة الدنيا قال الله تعالى سأل التي فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا يوم ننساهم زاو كاليسو أتكين أزابا أين تركهم في النار مكاليسو تكين متى كما نسوا لقاء يومهم هذا كما ريدسو كالي حدورس تونن ينا bu su yi imani da wannan haɗuwar da wannan yinin ba yadda suka manta da wannan haka yau za a ƙyale su cikin wuta bai tarki himul amala lahu dan ba su yi aikin da zai dace da sakamako a wannan yinin ba wa ma kanu bi ayatina yajhadun kuma dan abin da suka kasance a kai na musu da ayoyinmu ai kama jahadu kamar yadda suka kasance sun yi musu wato ainihin da ayoyinmu to kaga annisyanu dama na ɗaukar ma'ana biyu ko annisyanu ya zanto ma'ana mantuwa ko annisyanu ya zanto ma'ana attark shi ne bari to a tarko a nan gudun shi ne abinda ake ne nan sahun kama da su da za mu rahmanta dan Allah baya mutuwa la ya dillu rabbi wa la yas kama da su kamar yadda suka kyale wato za mu kyale su cikin azaba shi ne ma'anar nan sahun kama da su da kamar yadda suka kyale yin imani da wannan ranar ba su yi imani ba to haka kuma za mu kyale su cikin azaba kaga su ma ai ba manta su kai ba dan inda mutuwa ce Allah zai kawo mutane al'ummar annabawa ba a kama su da mutuwa la ta wata suna inda sina ta ga inda siya na nan ma'anar sa a tarkace an gane ku to sai Allah ce walaqad jinnahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun al yanzuruna illa ta'wila يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون الله تعالى ولقد جئناهم بكتاب حقيقة منذ مصد للتالي شيني القرآن فسرناه وأنه كبين ناشف الله في الله دكده ai bayyanahu bil akhbar wal wa'd wal wa'id mun bayyana al qur'ani a sarari wani sashi na labarai ne labarin adawa labarin samudawa labarin fir'au zul auta da sauransu wani bangare da shi kuma al wa'd ne al kauli na gidan aljanna ga wanda suka aiki na gari wani bangare da al qur'ani kuma al wa'id ne ma'ana al kauli na azaba ne ga wanda suka saba wa shine fassalna bil rabbita billahi lakidi wani bangare kuma musalta ne وتلك الأمثال نضربها للناس وما يأكلها إلا الأهل ونقبل الأوامر ومرين أيتيم الصلاة وآتوا الزكاة خذوا من أموالكم سرقة ونقبل هنيني ولا تقتلوا أولادكم بحكم الله ولا تقربوا الزنا ولا
الخوف. دوك هو الرسول فصل له من الرجل بلا بلا على علم هو بس العلم اللي هو مسوي الرسول. أما اللي هو في رواية إيهاب بن الخاري أي فصل له عالمين بالعلم وهم بين الرسول بلا بلا منا ما سسن أبد دمك وتسنة حالي وتدقفات التي تستوقف صلى الله وإما من المقبول به وما يظنوا هذا المقبول به فصلى الله مستقلا على علم من بيت دون القرآن كشكو يا كنسيل سنيا كنسيل من فرقون ركس أم لا نقول شيني مالو أنا نيجي فرقون ركس وما أنا كنت جالس كده بسيب سرير اللي بيجامد سلاح من الله ويش كارو ما أنظر إليه أنزله بعلمه والملائكة تشهد فصلى الله على علم الهدى ورحمة كما القرآن هدى وتعين شيء شريعة حال من الهاء وتحال من كلمة الهاء وتحال من سنة شريعة وتفصلناه هدى وتحال شين حال وتضمير فصلناه شين شاهد من حال ورحمة سنوك ورحمة للقوم يؤمنون قوات المسكة مرسو إيماني لشيء القرآن فشين الله شيء هل ينظرون إلا تأويلة شيء مبوع من سنة جرى با سي فسرن سما اي با ابين دا سكي جلا سي فسرن القران ما ينتظرون الا تاويل سو ودان دا سو قريت القران دين نا با فا ابين دا سكي جلا سي فسرن القران تزون سو اي عاقبه ما في شي دي قرشن ابين دا كي cikin القران ان تي موسى اكو لاهرا سو كتي بو سي يدبا ان تي اكو وتا بو سي يدبا الجنه حسابي سرادي او ايوكا دو بو سي يدبا تو wannan bakin akaja idan kiyama ta tsaya dan nan ne fasaran zata shine Allah ce to yanzu an fada musu gundarin baki sun ke da me suke da kuma ba sai fasaran ba to fasaran tana ta yawma yati ta'wilu hulan da fasaran qur'anin za ta zo musu wa yawmul qiyama shine ranar tashin kiyama yaqulu allazina nasu sai wadanda suka kyale alqur'ani bisa imani da shi ba min qablu tun da can sai ka sun ci qad ja'at rusul rabbina bil haqq tabbas ashe manzanni ne da gaske suke abinda suka fada ashe gaske gashi dai an yi busa kowa ya tashi sun manufi kafihi ukhra fa idha hum qiyamun kowa kuma ya tsare ido ashe ne suke da hada dukkan mun tashi wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab wa ji'a bin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun shikenan kuma duniya gaba daya dan wato lokacin sararin kasa gaba daya ya haske za a zo da annabawa za a zo da masu shaida ai hukunci tsakanin mutane ba za a zalunci kowa ba ko fi kullu nafsin ma amilat ko wata rai a cika mata bai tayi sai kallo ashe duk abin gaske ne shi abin da ya tabbata wasiqal ladina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha aftaru taran kafare a kora zuwa ga gidan jahannam yayin da za su je can sai a bude kofofi za su tarar kofofi a bude idza jawwa futihat abwabuha wannan suka ce idan sun zo yayin da za su zo ne sai a bude kofofi ma'ana dan zafin ya fara duka su wa qala lahum khazanatuha masu tsaron gidan mutan su ce da su alam ya'tiku rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunziruna kullika yawmikum hadha manzanni musu zo muku ba cikin suna karanta